Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da haka. Insha Allah mun kawo muku bidiyo yana za ka samu kyautar dala 5 ta hanyar rijista na Onus exchanger. Farko ka je kan Play Store sai ka rubuta Onus, sai baka dama kai downloading. Mu da mai downloading shi ne sabon open, mun dama da na kan open. Kan da kan open mun bude shi sai ka mana kan shafa sana. Na mu jira ya bude zai kama wajen sign on, abin sign off. Sai wata bude a bakin mai rubuta Nigeria. Za mu zaɓa ƙasar mu sai mu sa full name. Za mu saka sunan da mai amfani da shi Abba Yusuf, sannan sai mu sa email ɗin da mai amfani da shi na wajen yin rijista. Da mun saka rijista sai mu saka password. Baka ma ka saka password, bayan ka saka password sai ka masa referral code. Za mu ajiye muku referral code a kasan comment section. Gashi nan za mu saka yanzu 2013 200 shi nan dai da masu ajiye muku shi a comment section can kasan bidiyon kenan. Bayan ta hidda ce maka active sai ka kan email din nan, bayan kayan nan sai ka back kuma can kan email ɗinka za ka minimize ne goma kan email ɗin sai ka refresh email ɗinka zai ta maka sako. Bayan ka ya bude sai maka active now sai ka kan wannan active now din. Bayan ka danna zai dan bude maka daga cikin browser, ya bude maka nan. Bayan ka bude nan sai ka yi back a sai ka saki minimize sa kan wajen application naka wato stream naka ka saka pin ɗinka wanda ka yi sa a baya. Dan ka sa zaka jira ya bude, za mu jira ya bude. After bayan ya bude za su ce wajen na connecting, za mu connecting shi da template na wayan mu idan wayan mai template. Sannan zai gashi nan bayan ya bude zai fice maka KYC. Bayan ka dawo KYC din zai kama gana sai ka dauki wannan katin nan kasa ka dauki amfani da katin nan kasa ka domin zai maka sauki wajen yin KYC din. Zai ba mu dama za mu dauki gaban shi, sannan sai mu bayan yayi daidai sai mu dauki bayan shi kuma yawan to haka watan da yawan mu sake dauka. Mun gudu ga wurin ɗin line ya cika sai mu je katin nan to bayan katin kenan ka danna kasa mun dauki baya. After bayan mun dauki baya na sai mu snap zai wuce sai mu danna next. Sai baka dama ka saka ID number wato wannan number jikin katin ka saka kai amfani da shi za ka saka. Bayan ka saka ya ce maka data ba da jiki kai amfani da katin na kasa da katin kai amfani da shi. A lokacin da bai katin na kasa ne to za mu yi amfani da wannan katin na kasa. Bayan mun saka za mu saka next. Zai yau na mu dan dauki hoton mu da cikin kasa da minti 5 sakon 5 kai. Bayan mun dauka da ce wannan document active now zai tsara maka da zawo da mu tura email abin kai OTP a cikin wannan email din namu da muka saka. Za mu kuma can bayan mu kuma kan email sai mu back je kuma mu maka refresh. Bayan mu refresh za mu samu kudin sun zuwa wannan. Bayan mu refresh to ga kudin nan 4071H da mu saka mai paste din wajen. Bayan mu paste zai nuna mana haka samu da next mu yi verification. An su ce ya request za mu jira zanen da za su ce maka 48 hours wato mana awa 44, amma kuma a email za su tura maka sakon cewa minti 30 zai yi. To biyu an tattun ba ka da hirin zuwa 44 yana yi cika haka da wajen claiming da wajen barben din nan na aka barben aka wannan nan za ka sai maka claiming din dala 5. Inda ya yi idan wajen verification card nan ya yi don shi kenan ka saba mu dala 5 din mu already. Ta gama dala 5 din shi ne da wajen miti da za ka yi trade da ita ka sai wani coin din. Za su ce ka sai wani coin din za ka sai wani coin din shi kenan kai trading. An kai trading da wasu lokaci ka sai baka dama ka cire dala 5 ɗinka. Ka dala 5 kuma kimanin kusan naira 8,000 kenan a farashin kudin Nigeria. Tunda farashin dala yana 1,160 ne. To mun gode. In ka ji dan wannan bidiyo ka na liking ka na subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin sabon shirye-shirye namu da zarar mun dora. Na ku a koda shi Al Hussein na so one. Thank you.